Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a mabiya bayan mu a cikin wannan channel namu, ya kamata waɗanda ke sauraron mu kuma suke jin mu su danna muna subscribe ko su yi abone ga harshen Faransanci. Bayan haka dai kuna da sanarwar cewa sai da yawo ma'ana suna goyon bayan wata ƙungiya ce mai zaman kanta cikin gwamnatoci. Wannan ƙungiya ta su ba ta da wani amfani ga talakawa sai gare su masu ƙungiya. Ma'ana sun haɗa wannan ƙungiya ne don domin cewa idan wata matsala ta faru ko an kai ma wani cikin sojojin mulki su nuna rashin goyon bayan su yi amfani da wannan iko nasu don ganin cewa sun hana ma talakawan ƙasa yin abin da sun ga dama. kenan ya kamata a ce idan wani mai mulki ya zaka shina neman shi ci zarafi ko kuma shi taka wata doka ta ƙasa ba za su yi magana ba fa, amma da radda an kace wannan gwamnatin an danne mai burki to da nan za su zo su ce magana za su yi. To ta wannan fannin za ku gane cewa ba su da wani adalci ko kuma ba su da wani amfani ga talakawa. A nan mun ka zo muku ƙarshen wannan bayani na yau, a tarbe mu gobe da marici insha Allah za mu zo muku da wani sabon jarida.